tsira da mutuncin Allah ya tabbata zuwa ga shugaban talibai Muhammadur Rasulullah amincin Allah ya tabbata ga sahabban manzon Allah ya tabbata zuwa ga shehunanmu ya tabbata zuwa ga iyayenmu Allah ya saka musu da alheri muna mai Allah godiya muna cikin karatu na littafin mu wanda muka fi sani cewa da al-majmu'atul kamila li a'mali maulidin nabi sallallahu alaihi wa sallam wannan maulidi wannan littafi ne na maulidin maulana Muhammadur Rasulullah wanda maulana sahib al-faida wa sa'adati al-anam Sheikh al-Islam Al-Haji Ibrahim Anes ya wallafa zamu gani har wa yau muna cikin littafin Bukhari ba littafin takum shuli tattafai da dama a cikin wannan littafin zamu ga kasidu ne daban-daban akwai kasidatul abbasiyya wanda al-abbas ibn abdul muttalib yake magana kam min qablaha tibta fi dhilali wa fi mustawdi'in haythu yuhsafu al-waraqu thumma habatta al-bilad la basharun anta wala mudghatun wala alahu to wannan shi ake cima qasidatul abbasiyya wanda al-abbas ibn abdul muttalib shi ma manzo Allah wannan kasida bayan sa ga kasidan misbahul juja na al-hassan ibn sabit da sauran din kasidu sai imam al-busiri alayhi salam da sauran dukkan kasidu wanda kowa yayi bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shehu ya tattara yanzu haka muna cikin kasidan nan na tahniatur rabi'i bi minhati ash-shafi'i bil mantaqil badi'i abli biha mu'ammali wanda babban malami ne na tarikan tijaniya wanda ake ce mai baddu bun sidinil alami mutumin murtaniya ne eh wannan ta'arifi muna cikin mun kai ahlin bilayli thnai ashar fihi wa yawmihi al-ajar wa tibi thalika as-sahar wa nuri ufkihi al-jali muna neman izini gun maulanmu shugabanmu maulanmu khalifatu al-akbar da izinin shehu abdullahi mai kano da izinin shehu al-islam al-haji ibrahim anes haka neman izini daga shehu tijani sannan neman izini da wanda muke maganarsa shine muhammadur rasulullah ya himmata shekhi ihdiri lana bi hadha al-mahdar wal taqtafi lana bi nazratin ta'ti lana bil zafri ya himmata shekhi ihdiri lana bi hadha al-mahdar wal taqtafi lana bi nazratin analu biha watari mun saya ahlan bi layli 12 fihi wa yawmihi al-ajr وطيب ذلك السحر ونور افقه الجلي wannan yana magana lokacin da an ka haifi manzon Allah kamar yadda muka yi magana malamai sun yi ikhtilaf abinda ke ce mai ikhtilaf sun yi sabani kan ranar da an ka haifi manzon Allah wayansu suka ce an haifi manzon Allah a cikin dare wayansu suka ce a'a an haife sa da safe ne wayansu suka ce an haife sa da rana ne
to amma mu wanda muka yi ittifaq muka fi dacewa kai shine dare na 12 na watan Rabiul Awwal mu zan muka koma cikin littafi wanda babban malamin mu ya wallafa al-i'lam bi fatawa a'immatul islam حول مولده عليه الصلاة والسلام زمغان اتكم ونن لتافي مالمي سوي مغانا تكينسو اكوو ويند سوكة انهي في مزان الله درانا كواني دا مغانا نسا زمغان وسوما سوشي انهي في مزان الله باما تكير ربيع الاول با وسكوما سوكة an haifi manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ba darin 12 na Rabiul Awwal ba to Imam al-Baihaqi mai littafin da ake cewa Sunan al-Kubra lil Imam al-Baihaqi da muna da malamin da ake cewa al-Imam al-Hakim wanda ke da littafin da ake cewa al-Mustadrak sun yi magana sukan wannan ranar da an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan jawo wata hadisi wannan hadisin an karbe shi wani ibni Abbas radiyallahu anhuma suka ce ibni Abbas ya ce ulida rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawmal fil ibni Abbas ya ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranan alfil wanda rana ake ce mai ranan alfil ana nufi ba ranan da Allah ya aiko da alfil suka zo makka ba ranan da Abraha gafara ya shigo da alfil wanda Allah ya saukar da sura a cikin alqur'ani Allah ke magana cewa Allah ya halakar da wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijilin faj'alahum ka'asfin ma'kulin to shi Imam al-Baihaqi da Imam al-Hakim su yi magana cewa wannan maganar da Ibn Abbas ke cewa an haifi manzon Allah yawmal fil yawman da yake nufi ba yana nufi da ranan da Allah ya halakar da wayannan runduna wanda Abraha ya shigo da su a Makka don su rusar da Ka'aba ba haka yake ba shine Qur'ani ke cewa lam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعسف مأكول توسي إمام البيهقي دا إمام الحاكم كل التافن سنة إمام الحاكم دا أكتي مع المستدرك صححه وأقره الذهبي في مختصره وصححه في تاريخه الكبير عن يحيى بن معين عن حجاج بن محمد عن يونس بن أبي إسحاق عن أبيه عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الفيل معناه سودك سنجار مجانا شوى wannan maganar da aka rawaito wurin Ibn Abbas cewa an haifi manzon Allah ranan da Allah ya halakar da Abraha shi da rundunansa da suka shigo da giwayen wanda Allah ke magana cewa lam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahu fi tadlilin wa arsala alaihim tayran أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كأسف مأكول نفن ابن عباس ده يوم الفيل ينا نفن عام الفيل
bimana a cikin wannan shekara yawmal fil ba yana nufin wannan ranan ba a yana nufi da yawmal fil amul fil ne to zaka ga wanda bai fahimce manufan ba zai doki yace a tunda yace yawmal fil yana nufin wannan rana a ba manufan sa kenan ba isa malamai masanan hadisi da masanan maganganun magabata suke fahimtar wannan magana Allah ya saka musu da alheri to zaka gani da dama kowa da nasa fahimtar sa kowa da nasa maganan sa kowa da maganan sa to idan ka koma cikin littafi al-madkhal wannan littafi wanda ke da littafi ana kiran shi Abu Abdullah ibn al-Hajj shi wannan ibn al-Hajj rahimahullahu ta'ala yayi magana a cikin al-madkhal yake cewa fa in qala qa'ilun idan mai magana na magana cewa mal hikmatu fi kaunihi sallallahu alaihi wa sallam khussa mauliduhu bi shahri rabi'in وبيوم الاثنين على الصحيح المشهور عند أكثر العلماء ولم يكن في شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وفيه ليلة القدر واختص بفضائل عدة ولا في الأشهر الحرم التي جعل الله لها الحرمة يوم خلق السماوات والأرض ولا في ليلة النصف من شعبان ولا في يوم الجمعة ولا في ليلتها يلا ما قال أتكلم التافن سنعكي تما عند مدخل تشيوا إذا أمي تنبايا زي تشي إنا حكما حيث ومزال الله صلى الله عليه وسلم أنكي بيشي أتكلم ربيع الأول ميسا aka kime shi a cikin Rabiul Awwal sa'annan kuma aka haiki manzon Allah ranan litani alhalin ga Ramadan musa Ramadan Allah ya fifita Ramadan ya ba Ramadan wata falala shine me Allah na cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan Allah na cewa inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri khayrun min alf shahr tanazzalu almalaikatu war ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr muduba ramadan yana da falala a cikin ramadan Allah ya saukar da alqur'ani to me yasa ba haifi manzon Allah a cikin watan ramadan ba ko kuwa me yasa ba haifi manzon Allah a daren lailatul qadr ba ko kuwa me yasa ba haifi manzon Allah fil ashhur alhurum allati ja'ala Allah laha alhurmata yawma khalaqa as-samawati wal ard ولا في ليلة النصف من شعبان ولا في يوم الجمعة ولا في ليلتها ميسا باهي في مزال لكن أشهر الهرم وانا لك يتشوى إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة الهرم أتشوى تنين لأن الله يحل يتشي أقول وتا هدى هدى هدو وإن وتا هدو وتا نيم الفللا mai daraja me yasa ba haifi manzon Allah cikin wannan watan ba ko kuwa me yasa ba haifi manzon Allah fi lailatin nisfi min sha'ban sha'ban idan ya raba watan ya raba sakiya muna da lailatul nisfi min sha'ban wanda Allah yayi maganar sa malamai suka yi magana manzon Allah ba yayi magana a cikin lailatul nisfi min sha'ban din me yasa ba yake manzon Allah a ciki ba ko kuwa me yasa ba yake manzon Allah ranar juma'a ba saboda musarran juma'a yana da falala yana da daraja sai aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar litani to sai ibn al-Hajj yake magana a cikin wannan littafin da ake cewa al-madkhal yake cewa an rawaito a cikin hadisi abun manzon Allah manzon Allah na cewa inna Allah ta'ala khalaqa ash-shajara
يوم الاثنين وبنجي يا حليتي إكاتشونا رانا الاثنين وبنجي يا حليتي إتاتشونا تو يوم أبن تنبايا شيني إتاتشونا لبوكي غني دكان أبن تشين لأكي سامو أيان أفتو واتكين ديين إتشيني تو إذن با ديين إتشي أي كالبا أبن تشيكينا تو ما يفي مزالا أرانا ranan litinin saboda rana ne na samun dindin arziki da dukkan wani mutum abin da yasa Allah ya fifita haifar manzon Allah a ranan litinin kenan fa wujuduhu sallallahu alaihi wasallam fi hadha ash-shahr fi hadha al-yawm qurrata aynin bi sababi ma wujida min al-khair al-azimi والبركة الشاملة لأمة محمد صلى الله عليه وسلم إسا سامو مزالا ونرانا لتني سامواني واندا إزما البركاني مع الأمة مزالا تندرانا أكحلي تي إتاتي تكاغا كمان إتاتي ينادا البركة متون كان زمني كان نيمان كشا إسكا سي كان نيمان إند إتاتي إكي anan zaka ji ka sha iskar ka to kaga kamar haifo manzo Allah a wannan rana ishara ne cewa manzo Allah an haife shi saboda a samu dimbin alheri dimbin albarka dimbin arziki wanda yafi dukkan wani arziki an haife manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin da ake cewa makka wannan makkan kuma sanda Allah yayi rasuwa da ita a cikin alqur'ani Allah ya ce la uqsim bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad wa walidin wa ma walad inda anka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kinan shine garin makka shine ake kiranta da ummul qura ita kuma ake kiranta da bakkata a cikin alqur'ani kaga ta samu falala ta samu daraja ba don komai ba saboda an haifi manzon Allah a wannan gari kenan idan ka duba alqur'ani zaka ga Allah ya kawo tarihin wasu annabawa Allah ya kawo tarihin wasu bayinsa a lokacin da an ka haife su a cikin alqur'ani shine farko mu duba kissan nan na Maryam nana Maryam Allah ya kawo tarihi haifuwanta a cikin alqur'ani Allah ya yi magana a cikin alqur'ani yake cewa a halishin nan na wayannan bayin Allah zaka taran Allah ya yi magana yake cewa ita mahaifiyar annabi Isa ta ce rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها وذريتها من الشيطان الرجيم كان حيف وواكنا ما حيفيا النبي إيسا كنا يازو أجل القرآن banda haifuwan mahaifiyar annabi Isa zaka tarar da haifuwan annabi Isa maulidin annabi Isa shi ma yana cikin alqur'ani shine inna Allah yana cewa fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyyan har inni ke cewa inni abdullahi اتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا سيتي وسلام علي شيتني يوم ولدت ranan da an ka haife ni kenan kaga maulidi kenan a cikin alqur'ani kenan farko ai maulidin me haifuwan maryam wanda ta haifi annabi isa kashi ai maulidin wa kuma annabi isa ya ce wassalamun alayya yawm wulidtu ranan da an ka haife ni kenan na uku qur'ani yayi maulidin haifuwan annabi musa alayhi salam allah yana cewa wa auhayna a cikin suratul qasas إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم
ولا تخافي ولا تحزني إنا ردوه إليك وجاعلوه من المرسلين أي فوا النبي موسى كنا الله كتي متى إذن كيك حيبيشي لا تخافي ولا تحزني ككي بكنتكي ككي باتري إنا ردوه إليك وجعلوه من المرسلين مكوما كما نهدو ذاك كان أي حيف وان النبي يحيى أتكين القرآن شيما ذاك كان النبي يحيى لو كتند أنك حيفيسا الله يكاو كسا سشيما أتكين القرآن شيما يناتيوا والسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم شما يبعث حيا شما يرانا إرنا النبي إيسا شما النبي يحيى شما نسيا تبت إرك والسلام حكا أتكين القرآن أمين تيا تبت غريشي تو أمين تبايا شيني تو وين قال لا يكامون كسنسو أتكين القرآن أرانا أنك حيفيسو تو ناغ محمد رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم سند الله ينون إدا أنك حيفيسا الله ينون قرين دا أكا حيفي مزا الله الله يتلا أقسمنا رسوة بهذا البلد دا ونن قرين دا أنك حيفي مزا الله صلى الله عليه وسلم كينا الله يكاو كسا رأيو مزا الله الله يرسوة لشي أتكي القرآن الله يتلا أمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون ني الله نار سيدرا يوان دا كي مزا الله كي تران دا انك حيفيكا حران دا زاك بردوني أبين دا كي دوكا نرى يوانكا ني الله نحي رسوا دا يوانكا شيني لعمروكا أجن القرآن الله يأمبتي قبو بمزا الله أجن القرآن بأمبتي قبو وي a cikin annabawa irin yanda Allah ya ambaci gabbobin manzon Allah Allah ya ambaci fuskar manzon Allah cikin alqur'ani yana cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr almasjid alharam wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatr wannan wajhu Allah ya ambaci huskar manzon Allah kenan a cikin alqur'ani Allah ya ambaci annun manzon Allah cikin alqur'ani yake cewa wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama ya manzon Allah ayayin da kai jifa ba kai kai jifan ba jifa da me ake yi da annu ake yi walakin Allah rama Allah ne da kansa yi wannan jifa Allah ya ambace zuciyar manzon Allah a cikin alqur'ani yace alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idha qara'ta fansab wa ila rabbika farghab to wannan shine zai nuna ma alamun wa'anda Allah ya ambace a cikin alqur'ani yanda Allah ya ambace siffofin manzon Allah Allah bai ambace siffar wani yanda Allah ya mana a tarihin manzon Allah ba zamu duba wani malami ana kiran shi Ibn Sa'd da al-Hakim wanda ke da littafin da muka yi magana al-Mustadrak sun magana أكو المالم يانا كنش أبو نعيم بسند حسني سوي مغانا أنكر بسنديني دغانا عائشة يرضى الله يتبتع غريت تاتي كان يهودي قد سكن مكة يتجر بها أنسى ونبا يهودي ونبا يهودي يازمنا مكة يانا تنكيني فلما كانت تلك الليلة التي ولد فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في مجلس من قريش يا معشر قريش هل ولد فيكم الليل مولود فقال القوم والله ما نعلمه ونم تمن أدرين دعاك في مزال الله سيبيو متهنم قريشا ويتياكو جماعة قريشا شن أولا داري أي ونحيفوا أتكم مكاني sai wasu su suka ce la na alamu wallahi ba musani ba
قال سيشيتي احفظوا ما اقول لكم كوكياي ابندا زنغايا موكو ولد في هذه الليله نبي هذه الامه الاخيره ان هيفي انني كرشي اتشكي ونن داري اما بين كتفيه علامات فيها شعرات متواترات كانهن غرف لا يرضع ليلتين ونيار نان كهيفيشي اباين ساكا اقوان علامه وندا اكيتي مي خاتم النبوه فتصدع القوم من مجلسهم وهم يتعجبون من قوله sai suka tashi suna mamaki da wannan maganar da ya gaya musu falamma saru ila manazilihim akhbara kullu insanin minhum ahla da kowa yaje gida sai ba dangin sa labari la faqalu sai suka ce laqad wulida al-layla li abdillah ibn abd al-muttalib gulam samuhu muhammadan فالتقى القوم حتى جاءوا اليهودية فأخبروه الخبر سيسو ما سوكا سامو لاباري تشيوا غسكيا أي ونحيكوا أما يارو أنسى ميسونا محمد سيسوكا زوسوكا باشي لاباري فقال سيتي اذهبوا معي حتى أنظر إليه وكان ينجدوبا والنيارو فخرجوا حتى أدخلوه على آمنة فقالوا أخرجوا إلينا ابنك سوكا كيولين آمنة سوكا تيمتا فتومونا ديارون كمدوبة فأخرجته سيتفتو دشي وكشفوا له عن ذهنه سوكا بوني باينسا فرأى تلك الشام سيقوى النام ألاما لكي باين مزا الله ينا غني فوقع مكشيا علي أتاكي سيدي سوما فلما أفاق لفلك قالوا ويلك ما لك يا كيب يهودي ميكي سامك حركة سوما سيتي والله ذهبت النبوة من بني إسرائيل annabcin da Allah ya ba banu Isra'ila yau annabcin duka ta kare zamu tarar annabawan da Allah ya aiko da dama a cikin banu Isra'ila suka fito su wane ne banu Isra'ila sune yayan annabi Yaqub alayhi salam ai kan shi annabi Yaqub aka fara samu abinda ake cewa Isra'ila shi annabi yaqubun din shi ake ce ma isra'il zaka kai tarihi yazo ka duba cikin littattafai su kisasul anbiya al musamma bil ara'is al majalis zaka ga yadda an kai har aka sa mai isra'il to a cikin su sun fi kowa annabawa annabawan da aka samu a cikin larabawa zaka ga tarihi ya ce su kusan kaman fudu ne farko an ce annabi Salih yana halishi yana da halishin larabawa aka kara wani daya aka kara annabi Isma'il a ciki sannan aka kara Muhammadu Rasulullah to su fudu ne a cikin larabawa sauran duka sun fito cikin banu Isra'ila ne to wannan ahlin بليل الثني عشر فيه ويومه الأجر وطيب ذلك السحر ونور أفقه الجلي شيني ونن بيوني يتي والله يوم النبتي تاكاري تكن بنو إسرائيل شيني بدو بنس الدين العلوي يكي تي ومنا لاليد مرحبا بليل الثني عشر دري نربي الأول darin da ke da goma sha biyu fihi a cikin wannan dare aka haife manzon Allah wa yawmihil agar wannan rana na dare haske ne ake gani wa tibi zalika sahar kamshin lokacin da an ka haife manzon Allah kamar yadda muka nuna lokacin wa nuri ufqihil jali sa'annan da hasken nan na manzon Allah wanda ya bayyana a cikin sansan duniya baki daya zaka tarar da hadisai
wanda aka rawaito cewa a lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gan ababa na mun mamakaiya sai si bando ke cewa ahlan muna lali da marhaba bi kulli ma zahar da dukkan abin da ya bayyana min khaliqin yuhyi al-fikr abin da ake cewa khalqul ada shine abin da ake cewa keta al-ada shine abin da bai yuwa a ce an samu to sai kaga kaman me an samu a wannan ranan shine me menene khirkin adam menene khariqin yuhyi al-fikr keta al'ada wanda ya gajiyar da hankali idan zakai tunanin sa wallahi hankalinka ba zai doki ba imam ahmad da ibn sa'id su ma sun rawaito da wannan hadisi hasan daga an abi umama wannan abi umama radiyallahu anhu ya ce kuntu na ce ya rasulullah ya kai manzon allah ma kana bad'u amrik farin al'amarinka da rayuwanka ya yake sai annabi ya ce da'watu abi ibrahim annabi ibrahim yayyina addu'a sannan addu'an sa ya tabbata sannan wa bushra isa ibn maryam bushara da isa dan maryam ya bayar shine allah ke cewa cikin alqur'ani wa mubashirin bi rasulin yati min ba'di ismuhu ahmad annabi isa ya bada bushara na manzo allah zai bayyana annabi ce wa ra'at ummi annahu kharaja minha nurun adaa'at lahu qusur ash-sham mahaifiyata sai ta ga wani haske ya bayyana mata wannan haskin ya haskaka dukkan katangun da ke sham duka baki da yanji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ibni sa'ad ya rawaito daga muhammad ibn umar al-aslami asalid lahu mutaaddida al-amina amina tace lamma wada'tuhu a lokacin da na haifi manzo Allah kharaja ma'ahu nurun haske ya fito ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hasken aba'a lahu ma bayna al-mashriq wal maghrib haske ya haskaka yamma da kudu da gabas ma da arewa baki daya shine mai summa waka'a jathiyan ala rukbatayhi mu'tamidan ala al-ard bi yadayhi ثم أخذ قبضة من تراب وقبضها ورفع رأسه إلى السماء وأضاءت له كسور الشام وأسواقها حتى رأيت أعناق الإبل ببصرة ما يفي مزالة تتشع من بما ماكي والله نائي فيشي ينازو دنيا فركم أبين لنفال غنيشيني نا غني ya zamna yanda kasan mutum yana zama na tahiyya to haka manzon Allah ya zamna yana zamanin naga ya daga kuma idanuwansa sama da naga ya daga idanuwansa sama sai naga kaman haske ne wallahi wannan askin ina zamine ni na amina katangan da ke shama duka ina gani hatta ya sunan shi rakun manda mutanen shamu ke da shi ina zamine Allah na nuna mini ina gani me yasa albarkan wannan haske na muhammadur rasulullah isa ahlan lali da marhaba bi kulli ma zahar da dukkan abinda manzo Allah ya bayyana da shi min khariqin daga abinda ke keta al'ada hankali bai doka yuhyi al-fikr yana gajiyar da hankali da tunani fihi a cikin sa karafihi al-basar ila maqamihi al-ali kaman yanda manzo Allah ya daga kansa yana duban abinda ke afkuwa yana duban masayin sa bayan yayi haka ya kare ne yayi shine malam ke cewa mara atu min ajabin aminatun hina basar sababatan thumma qtar bi sajdatil mubtahili watace mara atu min ajabin nana amina abinda ta gani na ban mamakaiya hina basar sababatan thumma qtar inda manzo Allah ya zamana sai ya daga annunsa haka yana cewa
لا إله إلا الله وأني رسول الله، لا إله إلا الله وأني رسول الله، لا إله إلا الله وأني رسول الله. شكلاً سيتقن شوى مزال صلى الله عليه وسلم النبي عليه السجدة ديك السجدة إتاش يزمنا تولنمو ينا كوري وسو حديثين بداما wannan hadisin ba korewa kawar yake yi ba zai tabbatar cewa manzon Allah na kare kan waɗanda da anka haife su sanda suka yi sujjada suka yi magana a cikin su mu yi magana kan annabi Isa alaihi salam annabi Isa an haife shi ya yi magana ya ce inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شكيا حكما زعل صلى الله عليه وسلم أن هاي فيشي صلى الله عليه وسلم شمايا مغانا ما زعل عندك هاي فيشي أنا سدم لكياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كرامتي على ربي أني ولدت مختونا ولم يرى أحد سوءتي أتكين كرامنا بمعنى معجزنا وأنه أبنجي يباني أن هيكيني ني صلى الله عليه وسلم أي ملكا كيا أبين تبايا متندك مولي باكين سيكي چوا شيد مزان الله أي مداني سبب وي النبي ياتي قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي ابن تنبيه النبي ياتي انا ماي واي كاي انا ما واي ني تو غاشا النبي ياتي من كرامتي اكن كرامانا على ربي وند اوبنجي نا يميني اني للي ني مزال ولدت ان حيفيني مختونا اي مني كاكيا مزال الله اي ماي كاكيا سنه يزو دنيا to amma ni da kai da babanka da baban babanka da kakanka da kakan kakanninka duk baki daya ana haifar su farko sai da aka nemi wanzami wanzami yazo ya kama kakanka ko babanka yayi mai kakiya kuma yana kuka yana waye yana hawaye saboda zafin kakiya to amma manzan Allah ba haka aka yi ba manzan Allah ce wulitu mahtunan antu yi min kakiya kamin sauko duniya an sama manzo Allah kulli kamin annabi banda wannan an sama annabi kayafa kamin annabi ya sauko duniya wanda ke wurin lokacin da aka haifi manzo Allah za mu zo mu fadi maganar da su ma sun ka fadi a wurin sai manzo Allah ya ce walam yara ahdun sauati ba wani mutum ko wani taliki wanda ya taba gani a ce misali gaban manzon Allah san ba shi nan ba taba yi ba an tambi matan manzon Allah ba wannan magana suka ce a'a su tunda suke da tare da annabi su ba su taba gani ba annabi sallallahu alaihi wasallam muka samu labari annabi ya ce dukkan wanda a ce wa ya gan sirrancin manzon Allah manzo Allah yace to wannan bawan Allah sai ya zama makaho ah sai ya zama makaho san matan annabi ma basu ga sirrancin manzo Allah ba isa Allah ya zo da manzo Allah duniya manzo Allah an sa mai kulli manzo Allah yana kamshi manzo Allah yana magana manzo Allah an tunyi mai kakiya lokacin akwai wata ana kiranta Safiya lokacin da aka haifi manzon Allah sai ta yi sauri tace bari in saurin jin duba namiji ne ko dai mace ne wurin atake sai ta ji ana ce mata ya Safiya ya ki Safiya ki bar shi saboda fa inna akhrajnahu tahiran mutahharan kada ki kuskura ki ce zaki je ki duba shi namiji ne ko mace amma abinda muke so ki sani cewa mun zo da shi duniya salkakke ne an tuyi mai wanka ba wani dauda tare da shi wurin ta gane cewa lalle ai namiji ne kenan a bakin ta tace wannan magana isa manzo Allah yana cikin wayanda aka yi musu kakiya ai manzo Allah kakiya amma malamai sun yi ikhtilaf an samu malamai da dama sun ce
banda annabi a cikin annabawa an samu wasu kuma inji malamai jama'a wanda ya doko wannan magana ibnu duraid shi ya doko wannan magana cikin littafin sanda ake ce ma al-washah shi yace wasu annabawa ma su ma ai musu kakiya banda shi ma ibnu al-jawzi shi ma ya magana cikin littafin da ake ce ma at-talqih amma wannan maganar shi an ka'b al-ahbar ni rahimahullah shi ma yace wa'inda aka yi musu kakiya lokacin da an kafe su mutane guda guda 13 ne inji ibn al-jawzi a cikin talqi shi ma ya rawaito wannan magana daga ka'b al-ahbar ibn al-jawzi ya karbo wannan magana kuma daga muhammad ibn habib rahimahullah ta'ala shi muhammad ibn habib yana cewa a kamar yanda ka'b al-ahbar ya kawo cewa mutane ne 13 wannan muhammad ibn habib shi ma yace a su guda guda 14 ne wa kullum minhuma zakara ma lam yadhkur al-akhar su biyu bi ma'ana ka'b al-akhbar sannan muhammad ibn habib kowa ya kawo abinda dan wansa bai fadi ba falladhi ittafaqa alayhi wanda wasu suka yi ittifaq akai su biyu an ce annabi adam lokacin da an kafi annabi adam ai mai kakiya me yasa zamu yadda da maganar annabi adam saboda mu duba lokacin da aka kafi annabi adam akwai wani mai kakiya a lokacin nan ne ai ba kowa ko ba haka ba shine mutum da kawar yake nan a lokacin ko da Allah ke magana a cikin Qur'ani wa idh qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifatan qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamu tuna annabi adam zai ittifaki bisa kai me yasa saboda lokacin ba wani mutum a lokacin ba wani wazani balle a ce zai kama annabi adam yayi mai kakiya ba shi na aiko yasa idan an ce annabi adam an haife shi ai mai kakiya ma a lokacin zaka hankalinka zai doki a lokacin shine za a ce aka Allah ya halicce shi ba gadama malamai ba za su yi gadama irin haka nan ba hankali ne na dauka banda annabi adam sai wasu suka ce shi sun kuma dan annabi adam ne saboda annabi adam matan shi tana haifuwa tagwaye ne namiji da mace ta yi ciki guda guda 20 ciki 20 namiji da mace mutane nawa kenan yara 40 kenan to mutum guda ne a cikin tarihi ya nuna cewa shi kadai an kafe shi shine shisun ga wannan shisun a cikin yaren sun an ce ma shisu ana ce mai hibatullah bi ma'ana kyauta da baiwa wanda Allah ya yi ma annabi adam alaihi salam shi kadai an kafe shi me yasa Allah ya yi ma annabi adam wannan baiwa na haifuwan shisu shi kadai shi ya yi gadon annabi adam malamai sun ce annabi ne saboda za mu gano yadda Qur'ani ke cewa watul alayhim naba ibni adam bil haqq idh karraba qurbanan fataqabbala min ahlihima wa lam yataqabbal min al akhar qala inni la aqtulannak qala innama yataqabbalu allahu min al muttaqina la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana basitin yadiya ilayka li aqtuluk inni akhafu allaha rabbal alamin har zuwa karshen sa wannan kissa ne na yayan annabi adam wanda ake ce maqabil da yaruwansa mace sannan da habil shi ma da yaruwansa mace rigima ya shigo tsakanin su daya ya kashe daya da dayan ya kashe dayan ana nan rayuwar su yazo ya rikice Allah ya yi ma annabi adam baiwa ya yi fidiya guda shi ake ce ma shisu wannan shisu
ranan da annabi adam ya bar duniya shi su da mala'iku su suka yi ma annabi adam sallah to wannan shi su shi annabi adam ya mai wasiya ya bar mai dukkan ababan da ya bar mai to sannan da annabi nuh da lut da yusuf da shu'aibu da musa da sulaimana da isa da muhammadur rasulullah to wanda annabawan da aka ambata tuna annabi adam shi zaka ga a lokacin ai ba kowa annabi adam shi kadi an ka halice isan an ce ma an halice annabi adam don annabi adam ba haifuwansa aka yi ba an halice sa ne isa yanda an ka halice shi an halice shi gaba dai ne da kakiya ba wai an halice shi yanzu za zo ai mai kakiya ba isa na annabi adam hankali zai yi ne zai dauke ana halittar sa ne an halice shi gashi nan kawar ya zama mutum ne da kakiya wannan abin zan mu doke shi haka saboda Allah ya ce inna mathala isa inda Allah kamathali adam خلقه من تراب ثم قال له من كن فيكون تنعن الإيسا كما زامو يمدوك شيني ميسا نتي ميزا يدوك سمونا قرآني كتي وإن مثل عيسى عند الله كمثل آدم يندك كان حلتا عن نبي إيسا إكي إرن حلتا عن نبي آدم لي خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون بمعنى يند الله يهلتي أنني آدم داي كسا أتاكي الله يتمي كن فيكون شكنا أنني آدم سيزم متو تسأل الله كتشي وقال إرن حلتا النبي إيسا حلتا النبي إيسا تو إرن حلتا النبي آدم عليه السلام كن ني فيكون دبادايا يزم متو دبادايا تو إسا النبي إيسا shima za ya ce an haife shi shima ai mai kakiya saboda inna mathala isa indallahi kamathali adam kun gane khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun haka malamai suka yi bayani bisa kai to amma a cikin tarihin duk ba wani ba annabi da yazo da magana daya cewa an haife shi mahtunan ai mai kakiya wannan magana ne na malamai su ibn al-jawzi ya doko daga ka'bul akhbar ya doko kuma daga muhammad bin habib rahimahumullah wa in rahimahumullah suni suka yi wannan magana to amma mu muna sai kan na manzo Allah shine wanda mu muke ittifaqi bisa kai don annabi ya ce min karamati ala rabbi anni wulidtu mahtunan annabi sallallahu alaihi wasallam shi mana wannan magana to isa maganar malamai muke kawowa da sauran su wasu sun ce a cikin annabawa akwai Idris akwai Nasarma akwai na Yahya amma ni din wanda na doki cikin annabawan na doki na annabi Adam dan an halicce shi ba kowa ke wuri ba kowa yake ko tunda ba kowan Allah ya halicce shi ne gaba daya ba wai yanzu za zo wani wanzamin kenan a zamani balle mai kaki a ba shi nan yasa na annabi Adam zan doki shi a haka nan yasa malum masu suka yi wannan bayani a cikin su wasu sun kara annabi Hud Salah Zakariya sannan da annabin da ake ce mai Hanzalatu bin Safwan wannan shi ma annabi ne a cikin annabawa nabiyyi ne na ashabin Rassi Allah ya batun ashabin Rassi a cikin Al-Qur'ani to wannan Hanzala shine annabin su da sauran su da yasa zaka ga malamai su yi magana kamar yanda nayi magana sun ce وسبعة ما عشر كدول رويا خلقوا وهم ختان فخذ لازلت مأنوسا سكتشي محمد آدم إدريس شيث نوح سام هود شعيب يوسف موسى لوط سليمان يحيى صالح زكريا حنظلة الرسي مع عيسى جمال المي suka ce wayan ga mutane annabawan su ma an halicce su an tuyi musu kakiya yasa mu mun doki
na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi yayi magana bisa kai to shi yake cewa kuma ra'atu min ajabin harwa yau abin ban mamaki wanda nana Amina ta gani hina nasar a lokacin da manzon Allah ya daga ya sansa haka sababatin wannan shi yake ce masababa shi yake ce mamanuni ana kiran shi kuma al-musabbah wanda ake tasbihi da shi shi ma ya samu wannan falala saboda lokacin da annabi adam hasken manzon Allah ke jikin sa yake neman ya ga hasken akan sababa hasken ya sauka to thumma qtarab sannan manzon Allah ya kusanci ubangiji amma bi sajdatil mubtahili yayi sujjada wannan yana tabbatar ma cewa kai da kanka ka san annabi ba irin ka bane ba samu wani da aka haife shi yake irin wannan abu ba shi Muhammadur Rasulullah mun kuma wani ba annabi ne kamar yadda muka yi magana mun kawo batun annabi Isa yayi magana manzo Allah nasa bautan Allah ne an samu wanda suka yi magana a lokacin da anka haife su manzo Allah kuma yana cikin su zaka ga a cikin littafin da ake ce maqalaid al-fawaid malamai sun ce takallama fil mahdi annabi Muhammad wa Musa wa Isa wal khalil wa Maryam wa mubri Jurayj thumma shahid Yusuf wa tiflun lada al ukhdud yarwihi Muslim insha Allah wa tiflun alayhi murra bil amati allati yuqalu laha tazni wa la tatakallamu wa mashitatu fi ahd fir'aun tifluha wa fi zaman al hadi al mubarak yukhtam wa ya rasuli ya randa sun kai magana da su bi fi a ce wayannan yara su yi magana ba duk lokacin maganar su bai kai ba suna da yawa za mu maganar su lokaci ba zai ba mu ba isa wa mara'atu min ajali aminatu hina nasar sababatan thumma qtarab bi sajdati lil mubtahili sallallahu alaihi wa sallam isa kama tadalla az-zuhru kama tara al-qasru فيه وحل الكسر بالسنن المجدد على لوكاتين اول نان دري نانا امينه تانا بادا لاباري تشيوا تاولاري دكي سما تدلل سون زو كوسا هر كدوكي انونكا زيما كامون زاكاي يا كدوكي انونكا كتبتا ولاروا شي تدلل الزهور بما لا يقترب الزهور ترى القصر او wannan darin kuma maluma sun kawo tarihi suka ce dukkan wanda ke makka a wannan ranar hasken manzo Allah ya mamaye garin makka kaf kamar yanda al-Abbas ibn Abdul Muttalib ke cewa wa anta lamma walita ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq fa nahnu fi dhalika ad-diya wa fi an-nur wa subul ar-rashad nahtariku a lokacin da an kaife ka أشركت الأرض دنيا كبا كلا يتنسك أنتي متعنين دكي مكة إذا كان زميني سابا حسك مزان الله كان أغني نيسا إلا بفك أتي إلو كان أغني با والله شكا غني تدل الزهر قاتم داري سنزو كسا سن كسا مزان الله ترى القصر سأل من كتنجل لك شاما nana amina tace wallahi tana zamine tana gan katangan masarautan sharma ma tana gani da idonta wa'anda ke garin makka ma sun tabbatar cewa su ma sun ga wannan abin suna ganin abin da ke afkuwa a lokacin fihi wa halal kasru bis sanam al mujaddali akwai wani babban gumki ne wannan gumkin nan halla ya fadi banda fadi wansa ya fadi ne ya karya bis sanam al mujaddal shine wannan gumki ya akai a cikin wannan dare gumkin ya fadi gumkin ya karya akwai wani malami ana kiran shi al kharaiti da wani malami ibni asakir shi malamai sun san shi
sun karbi wani hikaya daga Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair yace anna nafarin min Quraysh, jama'a a cikin Quraysh, wasu jama'a a cikin su akwai Warqatu ibn Nawfi, akwai Zaidu ibn Amr ibn Nafil, akwai Ubaydullah ibn Jahsh, akwai Uthman ibn al-Huwairith, كانوا عند سلم يجتمعون إليه. وين من يعني نقول شاوى سمن ينقول شاوى سنا جموع كم ولبن جمكن داكي بوتنسى سيوي ونندرين. فدخلوا يوما وترانا سيسك شلون جمكن فرأوه مكبوبا على وجهه سكا كم جمكن يا كيف كسا فأنكروا ذلك سيسوك إماماكي فأخذوه فردوه إلى حالي سيسوك لكيكم بميكي سوك كومان دشي إنديكي فلم يلبث أن انقلب انقلابا عنيفا سونا ديبيا سيسوك كمان كم بميكي ننكما يا فايدي سوك يحرسو أكو ورين سيشي أثمان من بني الحويرث سيئتي إن هذا كنت وانا أبو لأمر حدث ولا وان ببن الأمرين وان يأبكو وذلك في الليلة التي ولد فيها رسول الله كما أتكين درين دعاكي في منزل الله إساء شي ببن مال المميكي وما رأته من أجل آمنة حين نصب سبابة ثم اقترب بسجدة المبتهل أهلا بكل ما ظهر من خارك يعي الفكر أبنك قديد تنانون وتو شيء أبكو أو نندري كان ونندري كي نفا نسوك ونو مجانا. فجعل عثمان بن الحويرث يقول سيشي عثمان بن الحويرث سينا تشيوا أيا سنم العيد الذي صف حوله سناديد وفد من بعيد ومن قرب ينكس مقلوبا فماذا قل لنا أذاك سفيح أم تنكس للعتب فإن كان من ذنب أسانا فإننا نبوء بإقرار وننوي على الذنب وإن كنت مقلوبا تنكست صاجرا فما أنت في الأصنام بالسيد الرب. anan sai ya fara waka shi Uthman ibn al-Huwayrith kenan lokacin da suka gan kan gumiki ya fari aka doki aka aje har su uku sai yake cewa aya saman eid alladhi suffa haula ya ki babban gumiki wanda kananan gumakai da aka aje kusa da ki min ba'idin daga nisa wa min qurbin daga kusa kasan idan ka shiga inda gumaka suke al'ada ka ga babban gumiki ajiya kusa da shi ka ga kowa ya ji ya duka sulata da sauransu da uzzan an zo an je kananan gumaka kusa da wannan gumiki isa shi Uthman ke ce ya ki babban gumikin mu wanda kananan gumaka da aka fito da shi garuru kanisa aka zo da shi da na kusa me ke samun ki ya ki babban gumiki saboda nakisu maquluban fama zaki ko fama zaka kullana kashi kina fadiwa an doke ki kuma aje ki har wa yau san ki fadi fa me ke damun ki fadi muna azaka safihun am tanakkasa lil atbi shin abinda kike yin ga ki gumkin nan shin kin zama baki da lafiya ne ko kuwa kin nakasta saboda mun miki wani zargi ne fa in kana min dhanbin asana fa inna idan wanda fi muka yi miki to fa inna ki sani cewa nabu'u bi iqrarin wa nanwi ala dhanbi ki jefa mu da laifin nan kuma ya tabbata bisa kanmu amma wa in kunta
مغلوبا تنكست ساجرا فما انت في الاصنام للسيد الرب اني كما با وني لي في بني ان رجائك وان كنت مغلوبا اذا ان رجائك تنكست ساجرا ذنبك لاباري تشوا والله كذا مكسكنتي كاي با كوا بني فما انت في الاصنام للسيد الرب الناس يوك سني اني حكا ني ان رجائك ني to kai a cikin gumaka ba wani shugaba bane kuma kai ba abin bautawa bane saboda ka fadi muka doke ka har so uku muka dibiya sai ka fadi sun manta cewa shugaban duniya da lahira ya sauko sun manta cewa babba wanda innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha وجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون ثم انت إذا كانت أكبكي سركي مزان لا شيني سركي سراكونا ببن سركي كاسر زي شبو غري سبن سراكونا ناكس كتر لكن سني تو حكا مزان لا شبو وانسا دونيا كومي سن دي كفي نيو النواكا يكاري فأخذوا السلام فردوه إلى أهلي sai suka doke shi kuma suka mayar da shi inda yake falan mastawa suna aje shi sai kamar yalan saya kadan da ya saya kadan sai suka ji sayawansa ya saya ne saboda su ji abin da yasa fa hatafa bihim hatifun min jawfis sanam bi sautin jahirin wa huwa yaqulu sai suka fara jin hatifin an ci ma hatifi zaka kaji abu na magana amma baka ganin sa hatifin sai suka ji yana mai magana yana magana a cikin jikin wannan turu yana cewa taradali mauludin aba'at linurihi jami'u fijaj al-ardi bisharki wal garbi wa kharrat lahu al-awthana turran wa ar'adat قلوب ملوك الأرض ترا من الرعب ونار جميع الفرس باخت وأظلمت وقد بات شاه الفرس في أعذب الكرب وصدت عن الكهان بالغيب جنها فلا مخبر منهم بحق ولا كذب فيا لقصي ارجعوا عن ضلالكم وهبوا إلى الإسلام والمنزل الرحب صلى الله عليه وسلم سيسوك جيبونكي نامغانا تردى لمولود أضاء لنوره جميع فجاج الأرض بالشرك والقرب سكا جوا ننتورنا ينا مغانا ينا تشيوا وني أبين حيف واندا أنك حيفيشي أن حيفيشي دا أكا حيفيشي أضاءت لنوره أسكنسا يهما مليسنس الدنيا باكي دا وانا أبين حيف وان تردى zuwan shi haifuwansa zai halakar da dukkan wani abin da ba zai bi shi wannan abin haifuwa bi ma'ana shine muhammadur rasulullah bi ma'ana abin halaka zai halakar da dukkan wani abu baki da yasa abin halaka ya tabbata dukkan wani abu ba don komai ba saboda wani abin haifuwan da anka haife shi shine muhammadur rasulullah wa harrat له الأوثان ترن وأرعدت كارن غما كان دوكا باكي دايا سم فكي سم فادي بادو فادي وانسو فادي واني سمو دا جرم محمد رسول الله دكا سم باكي دايا سأل من سراكونا باكي دايا زوچيا سراكونا سندي جيجي چي سمو دا سنا غني أبين دا مستبا غني با دا سورو ونار جميع الفرسي باخت وأظلمت أكوين متندا كينان متياي شكرا دوبو بيتبا متوا با أما درين دا أكاي في مزاء الله سلد والنوم متايا متو وقد بات شاه الفرس في أعظم الكرب سراكنا نوال من الفرس دوكا باكي دا سنوا إغري سنة باكين چكي وصدت عن الكهان من غير جنها
sa'annan yamboka wa'inda ke aiki da aljannai aljannai su je su ji magana su zo su ba su labari ranan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin aljannai duka san da ya kafe sun bar jin komai saboda annabi ya shigo a duniya fala mukhbir minhum bihaqqin wala kadhibin faya la qussi irji'u an balalikum wani sai turun na ce muku kuna son ku sani abinda kuke kai kuna kan abin bata hukuma wa hubu ila al-islam wal manzil ar-rahab hukuma ku kama musulunci musulunci ya bayyana hukuma ku kama musulunci kaga wannan abin ban mamaki kenan turu san da ya magana yayya bi manzo Allah cewa annabi ya zo ya gaya ma yambautansa su bari su zo su kama musulunci saboda zuwan Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam zaka gan labarai da dama ta bayyana a cikin wannan dare shine shehu ke cewa kamata dalla zuhur kamar yadda zaka gani watanni sun kusa kama tara al-qasr yandan kana makka ma kana gan katanga na sham fihi wa handan kasru bisalmi mujaddadi babban gumki sanne fadi yana fadiwa kuma abin da yake yi shine yana karyawa to labari yazo wurin asma wannan an rawaito shi kuma imamul kharaiti yace اسماء بنت ابي بكر تاتي كان زيد بن عمرو بن نفيل وورقه بن نوفل يذكران انهما اتيا النجاشي بعد رجوع ابرهه من مكه ومن شي زيد بن عمرو بن نفيل وورقه بايع ابرهه يا زو مكه ألم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل الم يجعل كيدهم بايع يقوم سنبيشي da suka bi abrahat babayen abrahat ya koma ya bar makka sun bi wani annajashi da suka bi shi suka ce mai isduqani ayyuhal qurashani sai yake ce musu ina neman ku min gaskiya ya ku mutanen qurashawa biyu amma sun ji wurin annajashi ne ba wurin abrahaba hal wulida fikum mauludun shin ai muku wani haifuwa arada abuhu dhabahu faduriba alayhi bilqadahi fasalim wannan abin haifuwan babansa kakansa ya taba neman ya kashe baban wannan yaro sai ba iya an kashe shi ba aka cece shi da rakuma bi ma'ana abdullahi kenan sai suka ce wallahi na'am eh ayi wannan an haife wannan yaro sai suka kai tarbisu fa halakuma ilmun bihi ma fa'al kuna da ilimi tare da wannan yaro suka ce to mu dai ba mu sani ba amma min da muka sani tazawwaja imra'atan minna yukalu laha amina wannan baban yaro ya aure wata ana ce mata aminatu tarakaha hamilan wa kharaja ya barta tana da ciki sai ya wuce shi baban ya tambisu fa hal ta'lamani wulidat am la shin kun sani cewa ta haifu ko ne bata haifu ba sai kana waraka sai waraka yace ukhbiruka ayyuha al-malik na baka labari ya kai sarki anni kad karibtu inda wasali lana id sami'tu min jawfihi hatifan yaqulu wallahi wani turunmu naji imai wani abu ina wurin sai naji turun da kansa ke cewa wulidan nabiyyu an haifi wani ba annabi فظلت الأملاك دك وان سراكنا دك سنك سكنت ونع الضلال وأدبر الإشراك يتكار بطا يعني سنت دك وان بطا دك وان إشراك حدا الله لوان أبوتا دك يوزيكم بايا شي كفهم وان سرك حكا ثم تنكس السلم على رأسه وابن بما ماكي da wannan turu yayin mai magana a take sai ya ga kan turun ya fadi kasa gaba daya
wurin Zaidu shi ma yace ah ai ni ma abinda na gani yafi wannan sarki inni fi mithli hadhihi al-layla shi wannan dare kharajtu nafta hatta ataitu jabal Qubais akwai wani tudu ana kiran shi jabal Qubais da nazo jabal Qubais idh ra'aytu rajulan sai naga wani mutum yanzilu lahu janahani akhdarani fa waqafa ala jabal Qubais thumma ashraf ala makkah fa qala dhalla ash-shaytan wa batlat al-awthan wallahi nasi sai naga wani halittan Allah yana da kuka kuku biyu sai naga yazo ya sauka kan jabal Quraysh na ekan jabal Qubais yana cewa dhalla ash-shaytan yana cewa yau wallahi shaytan ya kaskanta wa batlat al-awthan dukkan gumakan da ake bauta yau duka sun bata wa wulidan amin an haifi wanda ake cewa al-amin amittacce muhammadur rasulullah wuri shikenan naga abin ban mamaki naga ya shimfida wani farin abu da ya shimfida wani farin abu zan duba naga haske ne ke taftowa wasata anurun kada yahtifu basari askin da nake gani askin sauran kadan askin ya bata ma idanuwa na naji tsoro abinda na gani zan duba wannan hatifin da fuka kukun shi naga yaji ya ina sai ina duba sai naji naga ya fada bisa kan Ka'aba da ya fada fasata alahu nurun ashrakat lahu sai dan gani aske gaba da imamai ko ina cikin wannan dare wurin suka ce lalle abu ya abuku saboda an haife wanda a wurin haifuwansa bai irin sa ba shine tadalla zuhuru tara al-qasru fihi wa hal al-kasru bis-sanmi al-mujaddadi shine nan kuma madubul sidinin alawi ke cewa wa gamatil bihar wa jaffatil anhar min ajlihi wan naru qad tufi'at min hajri akwai wani rafi ne wannan rafin nan kuma babban rafi ne ba karamin rafi bane wannan rafi ne wanda ake amfani da shi to a lokacin da aka yi manzon Allah gadatil bihar shikenan war rafin gaba daya sai ta kafe aka zo kogi ne gabatin bihar bima na kogi ta kafe wajaffatin anhar sa'annan kuramai su ma suka yi ne suka bushe min ajlihi ba don komai ba saboda haifuwar manzon Allah ci wannan dare wallahu sa'annan wannan wuta shi ma qad tufi'at an kashe wannan wuta min hajari daga kunya saboda menene saboda muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai sauko to kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko ana kiran wannan kogin nan ana mata suna da buhayratu sawata ita ce gabatin bihar wannan kogin ana kiranta da kogin nan na sawa ita ne ta kafi sannan kuramai a cikin wannan garin daga garin Fursun nan shi ma mai ta yi ita kuma ta sha an zo a diba ruwa ba ruwa me yasa saboda an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sa'annan kuma wutar da muka yi maganar sa yayi wuta ne yayi shekara kusan dubu wannan wutar bai taba mutuwa ba ana nan ga wutan ya mutu shi ma saboda me yasa saboda saukan muhammadur rasulullah yasa wajinnuhum fi nakari zaka ga kuma aljannai su ma suna cikin bakin ciki لرميها بالرصد وعزلها المقعد من أجل خير الرسل جاء الجنور يا باتا سمونا لسون حو سما سنجر سنيمي مغنى سيكا لك مباس جنكو مي إسا لوكا تن الجنة سيران سو يا باتا كما أكا جيفيسو وعزلها عن مقعد أكا كوريسو إلا سكي زما أسما ميسا من أجل خير الرسول
سيكتي وورنة الشيطان جرى عظيم الشأن من أوضح البرهان لأذني ما به ابتلي شيطان كمران لأنك في منزل الله صلى الله عليه وسلم شيطان سيد قوة أو نرانا سأقوي إمام السحي da Abu Rabi'i da sauransu sun dauko wani tafsiri daga Al-Hafiz Baqi ibn Makhlad rahimahullahu ta'ala cewa anna iblisa ranna arba'a rannatin tunda shaytani yake bai taba bakin ciki yayi kara sai ranan da aka haifi manzon Allah da ranan da Allah ya sine mai Allah ke ce mai fa innaka rajimun ranan san da yayi wannan kara wahina uhbit da ranan da aka ce mai ka sauko a kasa fakhruj minha fa innaka rajimun wa inna alayka la'nati ila yawmiddin sannan da yayi kara ranan da anka haifi manzon Allah sannan na fudu ranan da anka saukar da fatihatul kitab ranan da aka sauko da fatihatul kitab fatiha yana da nauyi sosai Allah yana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim fatiha yana da nauyi sosai ko mina cikin fatiha inda yi sallah ba fatiha sallan ka bai lili ba fatiha shine komai shine mabudin komai komai kake neman ka samu sirrin fatiha to bukatan ka ya biya duniya da lahira isa lokacin da an ka saukar da fatiha shaitani na zamne sanda yayi sawaye kara zaka ga manzon Allah na cewa muna kaga fatiha da ce fatiha lau kanit da ce fatiha yana cikin at-taura lama tahawwala qaum musa da mutanen annabi musa da basu zama yahudawa ba walau kanat fi zaburi da ce fatiha na cikin zabura da mutanen annabi dauda su ma basu zama yanda suka zama ba haka kuma inda ce yana cikin injila lama tamassara qaum isa da ce mutanen annabi isa ma basu zama nasara ba amma dukkan musulmin da zai karanta fatiha da basmala faka annama qara' al-qur'ana kullu yana nan ne kaman wanda ya karanta al-qur'ani baki daya to kaga wanda zai karanta fatiha yana nan ne kaman wanda ya karanta al-qur'ani ai dole shaitani ransa sai ya bata isa san da shaitani yayi kara yayi sawa ranan da kuma aka kore shi Allah ke ce mai fakhruj minha fa innaka rajimun kafta a cikin nan saboda na sine maka wa inna alayka la'nati ila yawmiddin kan kai sinuwa na ya tabbata bisa kanka har ranar da za ta tashi alkiyama shaitani sanda ya sawa sannan ranar da aka haife Muhammadu Rasulullah shaitani me yasa yayi kara ne saboda komin sa ya bata annabi zai zo ya bari abin da yake kai ai ba zai samu abin da yake nema ba ai bukatun sa zai lalace isa ibni abi hatim ya rawaito wuri ikrima ikrima yana cewa iblis ya ce lamma wuli da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iblis yana cewa laqad wulida al-laylatu waladun yufsilu alaina amrana a wannan dare an haifi wani yaro wannan yaro nan wallahi zai zo ya bata mana dukkan al'amarin mu baki daya shaitani ce wallahi ina cikin bakin ciki da shaitani ya mutane sa magana sai rundunarsa suka ce lau zahabta ilaihi fakhabalta to tun da ka ce an yi wani haifuwa me zai hana ka ka gudu ka je wurin shi ka je ka bata lamarin shi kamin ya yi girma sai shaitani ya ce musu to ba damuwa bari jin duba ko na yayi haka
شيطاني نزوا قصدا من الله فلما دنا من الرسول الله صلى الله عليه وسلم يا نزوا قصدا النبي فبعث الله جبريل سأل الله يقول ملائكة جبريل ملائكة جبريل يدو كي كباك وانسا يكيك يا سوني شيطاني إلا شيطاني يجي يفايدي نيسان شي والله تاشي هنكاليني أنا بوتون شي نيجي فايدي ونوري نيسا ندي تاشي ونسي يا كيتونا مي كيني انجي انجي ونوانا متو دوبا عبين دي سامين يتشير ممتانين شي تكونغا وانا يارو Allah ya kiyaye shi tun farko Allah ya kiyaye shi tun karshe shi wannan abinda ibn abi hatim ya rawaito kenan sannan muna da ibn az-zubair ibn bakkar da ibn asakir sun rawaito wurin ma'ruf bin hazzabuz rahimahullah ya ce kana iblis ya khtaliqu as-samawati as-sab'a iblis shaitani ya kasance yana yake ta ma sama bakwai فلما ولد عيسى ذاك حيث النبي عيسى حجب من ثلاث سماوات سي اكرغي مي سما غدا غدا اوكو اي بكوي نيكو سما نا فاركو نا بيو نا اوكو نا فودو نا شيدا سنن نا بكوي عيسى نا بكوي اكا تري مي نا بكوي نا شيدا اكا تري نا بيار اكا تري يانا يا هاو نا فاركو نبي نكو نفرو أما نبي يرشد بقول بي كيتا لو كتن دا أكاني أكاي في النبي إيسا كينا وكان يسل إلى أربع إلا إكاي نفرو أما فلما ولد النبي دا أكاي في مزان الله صلى الله عليه وسلم دكر باكي دا شيطاني بي حو إسا بوكا إنكي بوكا تسوكي كربان دا بالي wurin aljannai to wayannan aljannan kariya suke musu saboda wannan labari trial law suke yi wanda zai ce ma wai yana da wani a takurma ne wa takurman na bashi labari ai kaza yana dai trial law kan shi ne ya trial sha bin ya zo shi haka nan amma aljannai ba su jin wahayi daga Allah ai mutum in dai zaka bi ilimi na daddaki da Allah ya halicce mutum mutum ya fi aljanni ilimi ai me aljanni zai gwada ma me aljanni zai nuna ma to aljaman cikin trial lokin su sai kaga mai abu yaya ya zo haka ne ka duba mutum zaka kaje wurin wani mai boka da ya ganka trial lok ne shi ce to aljannan shi ya ce cikin family ku akwai wani ana kiranta Aisha to yanzu cikin dangin ka ai Aisha suna da yawa shike maka ce wallahi gaskiya wata baba ne ya nama ana kiranta Aisha ka ga wani wasa da hankalin ka yake yi ai dole ya san akwai Aisha ko kaza to wurin sa doko ma ce to kaga Aisha kai kokari ka ji surunta kaza kaza dukkan abin da suke fadiwa kariya ne isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ata kahinan aw arrafa fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammad dukkan wanda zai tashi yaje wurin mai boka to nan kuma sai yayi zala ke dukan cewa malaman da ke irin aikin ku a rubuta wani ayoyin alqur'ani a ba mutum ai istihara a ga wasu ababa sai su suka doke su suka kara cikin wannan maganar manzon Allah wanda manzon Allah ke cewa dukkan wanda zai je wurin arrafal annabi yana nufi wanda ke da ilimi ya ce ma a'a taularuwa kaza kaza zaka ga wani na nan she ce ma wai bai cin manja kai ka san wani mutumin kan da ke ce bai cin manja wai ranar laraba aka tambaye shi ke sa bai cin manja wai ranar laraba ne duk wani maganganu maganganu dai da sauransu ka gane ko to ire-iren irin haka nan zaka ga wani yaya yana nan a cikin tafiyarsa ko ya ga wani abu shi ce ka yau ni ba zai bani saboda tunda na ga abu kaza kaza zai wani tafiya sai ya ce a tafiyar gaba ne koma baya to mana ta arrafin
maza Allah ce dukkan wanda zai je wurin wanda ya san irin wadanga ababa alhalin ba musulmi ba mukaddara wal arrafai wanda ya san wani abu daban au kahinan ko ka je wurin mai boka mai bubuwa wani ne mai boka zaka samu yan boka mutum ya ce ma aikin da za mu makanga kai kokari in mace na haila nemin jinin hailan mace kana mun ga mu ai ai abin ganga ai ba aikin kirki bane to sune annabi ke cewa man ata arrafai au kahinan فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد مشين يا كافر تدا ابيندا aka saukar me manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muna da ilimin hisabi daban ka gane to su wayanda mutane mu sai ba su fahimce cewa akwai ilimi na hisabi ilimin hisabi ba shi cikin fannin maganar da ake yin ga Why bara ilmi hisabi annabi idrisu shine farko wanda Allah ya karantar da shi abinda ake cewa ilmul hisab ilmin hisabi daban ilmin sanin taulani ma shi ma daban ilmin sanin abinda za a doki a ce a tunda hisabi ne sunanka kaza adadin sunanka kaza gashi yanda ya fito kaza kaza gashi shi daban ba zance wannan ake yi ba ana zance duka wanda zaka je wurin mai boka ko duka mun tun san mai boka daban mun san malamai kuma aikin su aikin malumma mun san malamai da qur'ani suke aiki ai ko wanda ke aiki da qur'ani ka ce mai kafiri ne wanda ke aiki da sunan Allah zaka ce mai kafiri ne wanda zai zana sunan Allah zaka ce mai kafiri ne wanda zai ce ma a abu kaza yi kaza yi kaza ba zaka ce mai kafiri bane wanda zai ce ma yi sadaka kaza ma ba zaka ce mai meboka ba wa ake ce ma meboka meboka yana aiki da aljannai aljannai su zo ce kaza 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 shi ma ya ce to an ce mini kaza kaza zai ma aiki cikin aikin ka ya ce to abinda ke ne kenan je ka nemi kaza abin da barka ga yaran matan zamanin mu ga suna daban tausayi kenan zaka ga mace ta tashi ta je wani wuri in ta je malamin da ya gan gafara ko mai bokan da don malami bai wanga aiki ai mai bokan da ya gan tana da kyau shi ce mata to aikin da za a yi ga ana neman ruwan jikin namiji saboda Allah da annabi wani malami ne na kwarai na Allah eh zai ce ma irin wanga magana wurin da ya mata wannan magana ka san mata mace kuma tana neman abu duka ko me aka ce ta yi shi ta yi sai ce to abinda ke na aikin da za yi miki ya ina za ta je ta samu wannan ruwan namiji ba ta samu in sa ina ma yan waye mu mata ku yi kuwar kai za ku rin malamai ku neme malamai na Allah ku je wurin su mata nawa wa'anda mutane ke kwana da su mata nawa ba kai ka kidiya ai tun kan matan aure tun kan ajiyoyi ko ba haka bane a ce to aikin da za mu kin ga ana neman gafara ruwan namiji yanzu wurin mijin ta za ta je ai dole miji ya ce ah da ta je ta daure shi ko ba haka bane shi ma wannan mutumin ya san ba ta ina za ta je ta samu sai ya ce mata to ba da mu abin da za yi ne tunda shi yana nan ba an gama kuma abin kariya yake miji ne yana neman ya kwana da ki ne matan kuma sai su yarda da kin je farkon rana an yi an kare gobe kuma kira ki dole za ki je a yi ko karshe za ki gan kamar me ya sunan shi auren ki ya lalace isa yau iyayen mu mata da yan uwaye mu mata ku yi kokari ku kula ku nemi waɗanda suka zama na Allah ku je wurin su malamin da zaki je wurin shi ce miki ga abin da yake neman duka ki kokari ki si ne mai kariya ne ba malami bane ko ya kika ga rawalin kan shi addini bai yarda da wannan ba
manyan malamai ba haka suke yi ba to wayannan duka shine warannati shaytan muna magana jara azim sha'ani min awdahil burhani li uzmi ma bihi tuli shaytani sanda yayi kara yayi ido yana kara me yasa saboda an haifi wanda zai zo ya tuna mai asiri yasa nake magana annabi ya ce man ataka hinan musulmi ka kiyaye zuwa wurin bukaye wa'anda ba da qur'ani suke aiki ba wallahi wanga magana akwai wata mutumiya nan gafara ni da ita muna wani fira ne irin fira haka sai ta ce mini ta je wurin wani mutumin nan ka san shi sai yi bata laya in tana jin maganar ga mata ya fi mini layan wallahi wai sai zuciyar da ta zo ta bude ta duba shi ta ga cross ke cikin abin kuma ta ga an zana in the name of Jesus wallahi al-karim wallahi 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 wannan ba Allah nuna ce laya mai da kyau laya yana da kyau sosai da Allah wani dan izala ya ji daidi ya ce to ba gashi muni bona a laya yana da kyau muna zana kullun layoyi na jikin mu dare da rana yayi amma layoyi me na ayan alqur'ani sabon manzon Allah su yi laya sun zana annabi ya gwada masahabbai wani addu'a in ba su yi ba suna yi zana shi ne kan takarda su yi shi laya su sama yaran su ma isa ba na ce laya bai da kyau bane ina magana kan me wa'anda muke maganin su cewa yamboka makaryata ne wallahi da ta bude cross aka zana kuma in the name of Jesus ke cikin wannan abin to wannan bai nuna ma cewa wani aljani ne aikin aljani bane isa wa'anna baba duka a kiyaye shan rubutu ka sha rubutu sosai har kai da kanka ka zama rubutu ma shan rubutu yana da kyau laya yana da kyau sosai saboda ma'anar laya ma'anar shi al-ayatu ayan Allah yanda sai suke ce mai al-layatu yanda in ana karatu wal-dhalin sai su ce mai wal-lalina in ana karatu wad-duha sai a ce ma wal-luhe to al-ayatu shine laya ayoyin al-qur'ani duka layoyi ne Allah ya yi magana cikin qur'ani wa nunzilu min al-qur'ani ma huwa shifa'un al-qur'ani mun saukar da shi don ya warkar da mutum physical da spiritual ma duka baki daya annabi ya hore mu da rubuta suratu yasin musha annabi ya yi maganar sai ka rubuta ayoyin alqur'ani yana da kyau ka sha rubutu sosai yanda ya kamata har kai da kanka ka zama rubutu ayoyin qur'ani da ka san aya ne da zaka zana kai laya da shi mugu mutum ya ganka ya gudu yi kokari ka zana shi in kaya kai shi manya manya kaman masa ma ka sa jikinka ka daidai ne ba haramta ba sayyidina umar akwai wani sarki da ya hadu da sayyidina Umar in ban manta ba sayyidina Umar yace ma sayyidina Umar kansa na ciwo me sayyidina Umar ya zana ayan Qur'ani ya zana ai bismillahir rahmanir rahim ya zana mai yayi mai shi laya ya ba sarkin ya sa cikin fullan shi tunda sarkin ya sa cikin fullan shi shi da ciwo kai ya kare kenan laya ya zana ai to ka ce mini laya mai da kyau ne laya yana da kyau amma muna magana a kiyaye da miyagun abubuwa maganar da nake yin ga wani ya ce a'a idan ka ga wani dan tarikan tijaniya gafara yana wani abu wani abu daban yake yi kaka ce tijani bai nuna mai wannan ba shike abinsa isa banne mata ke yawan zuwa irin wurin wani matan dewa Allah ya kare kiyayewa isa ku yi kokari ki nemi malami na Allah
wanda zai gyara ba wanda zaki ci wana neman ka zai a kariya ne duk ba alheri cikin duka Allah ya karba mana Allah ya sa mu dace ya tabbatar mana da alheri da biya bukatun mu karatun mu Allah ya sa mu ci amfani shi ya rabbi bil zati wa bis sifati fa kullana bi sa'il al halat thabbit qulubana ala al iman wa tahdina li amal al ihsan انظر الينا وانصرنا الدين اد حقوقنا واد الدين وهب لنا ذريه مباركه ولكم يا تي كودي انتي با اسيري لي اكو اسرار سوسي اسرارنا دان فو اسرارن اي ايوين القران ني ينا تفيه لك دا حسكي شي بابغو ابو بن اسيرينا نان نكلينا نان دوكا كما نا القران ني anya ne na malamai amma aiki wani bukaye wani shi muke magana bisa kai Allah ya karba mana wa hadana zuriyatan mubaraka takunu lillahi bila musharaka wa jazi anna kullu man qad asana ilayna bi rabbil jazal asana bil mustafa shafii yawm al mahshar khayr al wara man kal kubiya bil kawthar alayhi salla rabbuna wa sallama wa fadha bil khayr lana wa amama اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عندك يديدي أنك يا ربنا عندك يكسكري أنك يا ربنا هرب يوم مات كلا متي كي يدع kijiwuri wani kuma cikin dare yanzu na tuna yace miki aikin da za yi cikin dare za miki aiki kuma aikin za yi shi bakin teku ne zaki zo wurin za miki wanka wallahi kariya yake wani kariya me shike miki kariya abinda zaka mata mata ta je gida ta je ta wankanta da shi mana ke da kai mata wanka kuma wai bakin teku kuma cikin dare irin ta 12 ta 21 subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al mursalin alhamdulillah rabbil salli ala nabiyil karim hatta qadirin da